bai zo da shirin yin wargewa. Kishin Barno, ku dafawa gwamnan Barno, Profesa ya sukar kwino, ku ba shi haɗin kai 'yan Barno, ya zo da shirin aiki Barno, da bunƙasar ilimin Barno, da hanyoyi a jihar Barno, kowa ya wadata ga 'yan Barno, a yau noma a jihar Barno, matasa su yi sana'a Barno, saman aiki ga mutan Barno, an gudun hijirar da ya bar Barno, ya dawo gida ya iya zauna. Gwamna Babagana Umar Zulum ya fara ayyukansa na watan Satumba ne da karɓar bakoncin ministan cigaban matasa Dr. Jamila Biyo Ibrahim wadda ta shigo garin na Maiduguri don halartar taron matasa na ƙasa wanda ma'aikatan cigaban matasan ta ƙasa ta shirya. Taron majalisar matasan an yi shi ne don inganta dangantaka da kyakkyawar alaƙa tsakanin mahukunta da masu ruwa da tsaki kan al'amuran da za su inganta rayuwar matasan Najeriya sannan su samar da alfanu ga ƙasar. Yayin da yake buɗe taron, Farfesa Babagana Umara ya yaba wa hukumar ta bunƙasa cigaban matasa ta ƙasa wato Federal Ministry of Youth Development da zaɓen garin na Maiduguri don gudanar da taron ta karo na 7. Sannan ya jaddada aniyar gwamnatinsa na ci gaba da shirye-shiryenta na koyar da matasa yadda za su zama masu dogaro da kansu. Na san da cewa ma'aikatar tana kirkirar shirye-shirye da ayyuka masu yawa kan ci gaban matasa. Ina son tabbatar maka da cewa gwamnatin jihar Borno a ƙarƙashin jagoranci na za ta yi haɗin gwiwa da ku domin a haɗa shirye-shirye da ayyukan da ma'aikatarka za ta kirkira cikin shirin ci gaba na shekaru 25 na jihar mu. Ministar hukumar ta ce manufar wannan muhimmin taro shine samar da ingantaccen kwarewa, jajircewa da kuma gina matasa don gobensu ta yi kyau. Dr. Jamila Biyo ta yaba wa irin ayyukan ci gaba da gwamnatin gwamna Zulum ke yi, inda ta ce an zaɓi jihar Borno ne don gudanar da wannan taro kasancewarta ɗaya daga cikin waɗanda za a aiwatar da shirin shugaban ƙasa kan bunƙasa harkokin ci gaban matasa. Wannan tattaunawa dai ta kunshi samarwa matasa ayyukan yi. The youth of Borno State and the entire Northeast region. Matasa na jihar Borno da dukkan yankin Arewa maso gabas. Ina matuƙar farin ciki da kasancewa a nan Maiduguri, cibiyar rayuwa ta Arewa maso gabas, da kuma samun kyakkyawan tarba daga wannan jiha da kuma jajirtattun 'yan ƙasa na wannan yankin. Yankin da aka san shi da ƙarfin hali, ƙarfin jiki da ƙarfin zuciya mara yankewa. Duk da ƙalubalen da ya fuskanta, amma yanzu yana ci gaba da tashi tsaye cikin ƙarfi da kwazo. Satumba gwamna Zulum ya aiki da wata babbar tawaga don tantance illar barazana da kogin Alo Dam ka iya haifarwa a Maiduguri. Dam ɗin na Alo sama da shekara 40 ana amfani da shi wajen samar da ruwan sha da kuma ayyukan gonaki a Maidugurin. Tawagar wanda sakataren gwamnatin jiha Malam Bukar Tijjani ya jagoranta sun samu tarba daga shugaban riko na hukumar raya tafkin Chadi wato Chad Basin Development Authority injiniya Muhammad Zanna inda ya musu jawabi. A madadin gwamnan mun je akwai kwamiti namu na ambaliya da sauransu, mun je mun duba dam na Alo. Abin da ke faruwa ruwan ya yi yawa bana, ba zai kai ba, ruwan ya kai wajen har ya wuce, da kuma gargadi kar mutane su tsorota. Shanin Allah haka yake, amma akwai abin da har zai cuci mutanenmu Allah ba zai kawo mana ba. Tawagar ta kuma tantance magudanar ruwa da irin hadarin da za su iya haifarwa ga al'ummar da ke zaune a Gwangulan Lawanti, Gwange, Famsanta, rukunin gidaje na 505 da dai sauransu don samar da cikakken nazari da zai samar da yadda za a kaucewa hadarin samun ambaliya ganin yadda ake samun ruwan sama sosai a wannan shekara. Haka zalika, a daren ranar Litinin, 9 ga watan Satumba shekara 2024 ne mutane suka tsinci kansu cikin yanayi na ambaliya da ya cinye gidaje da dama. Ruwan da ke tasowa daga kogin Alo Dam da kuma Ribangada suna ratsawa ne ta cikin garin Maiduguri, inda a wannan lokaci kogin ya yi mummunan cika ya shigo magudanar ruwa, wadda ya haddasa mummunar ambaliya a birnin na Maiduguri da kewaye. Wannan ambaliya dai
ya lakume sama da kaso 40 na gidajen da ke birnin Maiduguri, sannan ya raba sama da mutane miliyan 2 da gidajensu da kuma kasuwancin da suke dogaro da shi. Gwamna Zulum, yayin da yake cikin juyayin bala'in ambaliya da ya afkawa jama'arsa, ya jagoranci aikin ceto mutanen da suka makale cikin manya-manyan motocin sojoji. Gwamnatin jihar Borno dai ta yi gaggawan buɗe sansanoni na wucin gadi 36 don ba da mafaka ga mutanen da ambaliyar ruwan ya raba da gidajensu, sannan kowane magidanci an ba shi naira 10,000 don samun damar biyan bukatunsa na nan take, yayin da gwamnati ke shirya tsare-tsaren ba da tallafi. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya shiga garin na Maiduguri bisa izini da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi masa don jajantawa mutanen da ibtila'in ambaliya ya shafa a ɗaya daga cikin sansanin wucin gadi da gwamnatin ta tanada. Shugaban ƙasa ya tura ni musamman na zo ne muku jaje bisa ga abin da ya addabe mu. Insha Allah za mu hada karfi da karfe. Ita Borno State Government da Federal Government da NEMA da National Refugees Commission, insha Allah da North East Development Commission za mu dauki duk matakan da ya cancanta a dauka a share hawayenku. Akwai hakkinku a kanmu, kuma hakkinku nan shine mu ga cewa mun tallafa muku. Har ila yau, mataimakin shugaban ƙasar ya ziyarci fadar mai martaba Shehun Borno, wanda na ɗaya daga cikin inda ambaliyar ta yi wa ɓanna, inda ya yi tattaki ta cikin ruwan don jajantawa mai martaba Shehun. Your Eminence, we are here at the directive of President Bola Ahmed Tinubu. Mai martaba Shehu, na zo nan ne bisa umarnin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu don jajantawa gwamnatin jihar Borno da al'ummarta, musamman mai girma gwamna da kuma kai a matsayin uba na wannan jiha. Bisa wannan mummunar lamari da ya faru, wanda ya janyo asarar abubuwa masu muhimmanci a yankuna. Mai martaba shugaban ƙasa ya bada tabbacin cewa gwamnatin tarayya za ta ci gaba da goyon bayan gwamnatin jihar Borno da al'ummarta wajen tunkarar wannan matsanancin yanayi. That the federal government will stand firmly behind the government and people of Borno State towards ameliorating the pitiable conditions of our people. Gwamna Zulum ya ci gaba da zagayawa wuraren da ambaliyar ruwa ya yi wa ɓanna cikin manyan motocin sojoji don ceto mutanen da suka makale a wuraren da ya kasance babu hanyar wucewa, ganin yadda manya da ƙananan motoci suka ta hanyoyin wucewar. A wani jawabi na musamman da ya gudanar wa al'ummar jihar, Gwamna Zulum ya buƙaci al'umma da su taimaka wa waɗanda ibtila'in ya shafa, yana mai bayyana irin girman bala'in da ambaliyar ta haifar. Jama'a, masifan nan ba gwamnati kaɗai ba ne zai tashi wani abu, kowa da kowa ya tashi, musamman mutanen Borno, musamman mutane cikin Maiduguri, duk wanda yana da wani abu a kaɗan ya tashi ya yi taimako, ba sai ka ba gwamnati ba. Ina son samun wannan damar gwada ma jama'an tsaro, musamman theater commander da GOC da duk sojoji wanda suna zirga cikin kwana hudun nan, tabbatar cewa an kawo mutane, an cire mutane a cikin wannan masifa. Kuma ina son godiya ma mutanen Borno, jama'an Borno, musamman flood committee namu da ma'aikatan gwamnati da sema da nema yadda aka tashi su tabbatar cewa sun samu wannan saukin. Ina son mika godiya na ma president na federation na Nigeria, President Bola Ahmed Tinubu, wanda ya warci danmu kuma ya ammu ne mai gidana Kashim Shettima ya zo da mutanen nema da mutanen federal government ta minister agriculture suka dawo don saboda su tabbatar cewa an kawo mana tallafi. Nan take dai tawagar kungiyar gwamnonin Najeriya ƙarƙashin jagorancin shugabansu gwamnan Kwara Abdulrahman Abdulrazak suka zo fadar gwamnatin jihar Borno don jajantawa gwamna Zulum kan jarrabawa da ta afkawa babban birnin jihar na Borno, wato Maiduguri da kuma Jere. Dole ne mu tallafa wa abokan aikinmu
Duk da cewa abin da muka gani ya nuna yadda wannan bala'in ya yi muni matuƙa. Gwamna Abdulrazak ya samu rakiyar takwaransa na jihar Legas, Babajide Sanwo-Olu, da na Ondo, Lucky Aiyedatiwa, da kuma Ahmadu Umaru Fintiri na jihar Adamawa, yayin da suke cikin garin na Maiduguri. Tawagar gwamnonin tare da rakiyar Farfesa Babagana Umara sun yi ziyarar gani da ido wuraren da ambaliyar ruwa ta yi wa ɓanna. Haka zalika, a cikin watan na Satamba, manya-manyan fitattun mutane daga ɓangare daban-daban na ƙasa sun kawo ziyarar jaje wa gwamnati da al'ummar jihar Borno bisa wannan bala'i na ambaliya da ya afkawa jihar, waɗanda suka haɗa da gwamnoni, ministoci, jami'an gwamnati, 'yan siyasa, sarakunan gargajiya, 'yan kasuwa, ƙungiyoyi masu zaman kansu, ƙungiyoyin ƙasa da na ƙasashen waje, ƙungiyoyin addini da dai sauransu. On our part, on behalf of Humanity Foundation Canada, a madadin Canada, muna farin cikin sanar da ku cewa mun bayar da kayan abinci da magunguna masu mahimmanci na kimanin naira miliyan 75. Bugu da ƙari, mun shirya samar da gidaje 50 na ɗaki ɗaya daga waɗanda ambaliyar ta raba su da gidajensu. We are ready to provide 50 units of one-bedroom house to those victims who had been displaced. Har ila yau, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kasance a garin Maiduguri don jajanta mai martaba Shehun Borno da kuma waɗanda ibtila'in ambaliyar ya shafa. Hakanan ma, matar mataimakin shugaban ƙasa Nana Kashim Shettima ta jajanta wa waɗanda bala'in ambaliyar ta shafa, sannan ta miƙa saƙon jajin matar shugaban ƙasa First Lady Oluremi Tinubu wa Gwamna Zulum kan wannan ibtila'i. I'm here today. We are in two hearts. One, to represent the mother of the nation. Na zo nan yau ne domin wakiltar uwar gidan shugaban ƙasa, Senator Oluremi Tinubu, wacce ita ce shugabar shirin Renewed Hope Initiatives ta ƙasa. Ta turo ni ne domin in mika ta'aziyyarta da kuma isar da takardun ceki na naira miliyan 500. The chairperson of the Renewed Hope Initiative, shugabar Renewed Hope Initiative, ta bayar da muhimmiyar gudumawa wajen inganta rayuwar mata da marasa galihu, ba kawai a nan ba, har ma Najeriya baki daya, tun daga lokacin da ta fara wannan aiki. Not only Borno State, but in Nigeria in general, since she assumed duty as the First Lady of the Federal Republic of Nigeria. A cikin wani jawabi da ya gabatar kuma, Gwamna Babagana Umara ya nuna matukar tausayi ga waɗanda abin ya shafa, yana mai cewa yana mai fahimtar zafin asara da rashin tabbas da mutane ke fuskanta, yana mai jaddada cewa gwamnati za ta yi iya gwargwado wajen taimaka musu. Farfesa Babagana Umara ya nuna mahimmancin haɗin kai a matsayin garkuwa, musamman a irin wannan yanayi da al'umma ta tsinci kanta a ciki. Ya buƙaci al'umma da su kasance masu tausayi da jin ƙai da kuma taimakawa juna. Gwamnan ya nemi taimako daga gwamnatin tarayya, masu hannu da shuni, ƙungiyoyin cikin gida da na ƙasashen waje, inda ya ce gwamnatin jiha ita kaɗai ba za ta iya ɗaukar nauyin magance halin da ake ciki ba. Mutanen da suna bada abinci ma mutane mun gode musu. A boye ana badawa mun gode. Allah ya saka muku da alheri, don Allah kar ku gaji. Duk wanda ya nada shi kar ya gaji, ya ci gaba da badawa. Don saboda tsarin da muka dauka wannan shi ya fi mana. Insha Allah cikin kwana daya biyu za mu fara shiga kowane lungu mu tabbatar wanda wannan abin ya shafe su, kuma mu nuna musu taimako. Za mu yi amfani da nazarin mu da ilimin mu, insha Allah su ma za mu tabbatar cewa mun taimake su. Yanzu kuma za mu fara bada kayan nan. Duk wanda ya karbi kayan yanzu in ya san cewa anguwan ya wuce to akwai kudi a hannun shi da rike kenan da fita a gida. Har ila yau, a cikin watan na Satamba, Gwamna Zulum ya kaddamar da rabon kayan agaji ga waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa a sansanoni daban-daban a cikin garin na Maiduguri da kewaye. Kayan agajin da sun haɗa da buhun shinkafa mai nauyin kilo 25 da kwalin taliya da kuma kuɗi naira 10,000 waɗanda aka baiwa kowane magidanci.
Gwamna Umar Zulum ya bayyana rashin jin daɗinsa game da halayyar wasu mutanen da ambaliyar ruwa ba ta shafa ba, wanda suka yi tururuwa zuwa sansanonin, wanda hakan ya kawo cikas wajen rabon kayayyakin tallafin. Haka zalika, Gwamna Zulum ya karbi bakoncin manyan mutanen da ke ƙasar nan, ciki har da Alhaji Aminu Ɗantata, mataimakin shugaban Majalisar Dattawa Barau Jibrin, tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, tsofaffin gwamnoni da suka hada da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Peter Obi da Buba Marwa, tare da sauran manyan mutanen da ke da tasiri. Sauran baki da suka kawo ziyara gidan gwamnati na Maiduguri sun hada da tawagar gwamnatin jihar Taraba, karkashin jagorancin kakakin majalisar dokokin jihar, da kuma tawagar kudancin jihar Borno, karkashin jagorancin shugabansu mataimakin gwamna Umar Usman Kadafur. Zo Gwamnan House musamman domin mu jajanta, mu yi addu'a mu yan uwanmu wanda suka rasa rayukansu, Allah za su cikin aljanna, wadda kuma suka rasa dukiyoyinsu kuma Allah ya mai musu ninki baninki. Addu'ar mu ta kuma shi ne Allah kuma ya kare mu gaba daya irin wannan halin da muka samu a ciki. Allah ya sa shi ne karshen shi. Muna godiya wa mutane da addu'a da wanda su zo ko ta ina mutane sun shigo, musamman su zo su jajanta wa mutanen Borno da duka wanda suka zo. Muna musu godiya a madadin dukkan yan Borno sai. Haka kuma gwamnatin jihar ta Borno ta karbi tallafin kuɗi da kayan abinci daga kamfanoni daban-daban, gwamnatocin jihohi, 'yan majalisar jiha da na tarayya, mutane masu zaman kansu da ƙungiyoyin agaji masu zaman kansu. Har ila yau a watan na Satumba, Gwamna Zulum ya umarci ɗalibai 180 'yan asalin jihar Borno wanda gwamnati ta ɗauki karatunsu don yin karatun digiri na biyu a ƙasashen Asiya da su mai da hankali sosai akan karatunsu, kuma su kasance jakadu na gari ga jihar Borno da ma Najeriya baki ɗaya. Gwamna Zulum ya yi wannan jawabi ne a wurin bikin bankwana da aka gudanar a gidan gwamnati na Maiduguri, inda ya buƙace su da su kasance masu jajircewa akan karatunsu, yana mai cewa sadaukarwar tasu na da muhimmanci saboda ilimi yana ba da gudunmawa kai tsaye ga ci gaban jihar Borno. I must also remind you that the government has made significant investment in training. Gwamnati za ta zuba jari mai yawa wajen horar da ku, kamar yadda aka ambata a baya. Kusan naira biliyan 2 za a kashe duk shekara wajen kuɗin karatunku kawai. Haka kuma na umarci a rika baku alawus na USD 150 duk wata domin kula da ku. United States dollars provided for your upkeep. Haka zalika, a cikin watan Satumba, tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo na daga cikin manyan mutane da suka kawo ziyarar jaje ga Gwamna Umar Zulum, Shehun Borno, Dr. Alhaji Abubakar Ibn Umar Garba Al-Amin Al-Kanami da mutanen jihar bisa bala'in ambaliyar ruwa da ya faru kwanan nan. I'm going to present to His Excellency the letter conveying approval for all the 6,000 metric tons of food items. A halin da ake cike dai, Gwamna Zulum ya karɓi tallafin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da aiko ta hannun ma'aikatar noma da tsaron abinci ta gwamnatin tarayya, wanda ya kunshi tan 6,000 na kayan abinci iri-iri. Kayan wanda suka hada da tirela 100 na shinkafa, tirela 50 na masara, tirela 30 na dawa da tirela 20 na gero. Baya ga haka, ministan noma da tsaron abinci, Sanata Abubakar Kyari, ya bayar da injinan ban ruwa guda 2,000 domin taimakawa al'ummar da ambaliyar ruwan ya shafa. Haka zalika, za a kafa kwamiti ƙarƙashin asusun raya harkokin noma na ƙasa domin duba halin da ake ciki da bayar da shawarwari kan inganta ayyukan noma a jihar don tabbatar da cewa manoma sun samu tallafi wajen farfaɗo da ayyukansu. Haka zalika, a cikin watan na Satumba, Gwamna Babagana Umar Zulum ya kaddamar da kwamiti mai membobi 35 don raba kayan tallafi ga waɗanda ambaliyar ruwan ta shafa. Gwamna Zulum ya umarci membobin kwamitin da su tabbatar da gaskiya da riƙon amana a wajen gudanar da ayyukansu tare da nuna ƙwazo, kula da gaskiya. Haka kuma ya kira a gare su da su tabbatar da cewa duk naira da aka ware domin tallafin an yi amfani da ita yadda ya kamata kuma ta kai ga mutanen da suka cancanta. Gwamnan
ya ba da umarnin cewa kashi 100 na tallafin da aka samar ga waɗanda ambaliyar ruwan ta shafa, yana mai jaddada cewa gwamnatin jihar za ta tabbatar da gyaran wuraren ayyukan jama'a kamar asibitoci, hanyoyi da gadoji, tare da samar da tallafin kuɗi ga waɗanda ambaliyar ta shafa. To the members of this committee, I urge you to approach this task with diligence and integrity. Ga mambobin kwamitin, ina karfafa maku gwiwar cewa da ku gudanar da wannan aiki cikin kwazo da gaskiya. Dole ne mu zama masu amana da dukiyar da aka bamu, mu tabbatar da gaskiya cikin ayyukanmu. Duk kowane naira da aka ware don taimako, an yi amfani da shi yadda ya kamata, kuma ya kai ga waɗanda ke cikin wahala. Na kuma umarci cewa dukkan alawus ɗin mambobin kwamitin za a biya su daga gwamnatin jihar Borno, ba daga asusun agaji ba. Kashi 100 na gudumawar da aka bayar za a ba waɗanda ambaliyar ta shafa. Ya lura cewa gwamnatin jihar za ta tabbatar da gyaran cibiyoyin gwamnati kamar su asibitoci, tituna da gadoji, tare da samar da tallafin kuɗi ga waɗanda abin ya shafa. A ɓangare guda kuma, gwamna Babagana Umar Zulum ya ƙaddamar da rabon kayan tallafi ga waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa a Maiduguri. Gwange na ɗaya daga cikin al'ummomi da ambaliyar ta shafa sosai, inda gidaje 5,235 suka amfana daga matakin farko na rabon kayan. A yayin rabon, Farfesa Umar Zulum ya bayyana cewa gidaje 587 sun lalace gaba ɗaya, gidaje 2,365 sun samu ƙaramin lalacewa, yayin da gidaje 2,283 kuma suka samu matsakaicin lalacewa. Kowanne gida da ya samu ƙaramin lalacewa zai karɓi naira 100,000 a matsayin tallafi, buhu ɗaya na shinkafa, wake, tabarma, bargo da kuma gidajen sauro. Yayin da waɗanda gidajensu suka lalace sosai za su samu tallafi bisa matakin lalacewar gidajen nasu. Amma ina wanda bedroom nashi gida shi daki shi ɗaya ya rushe, ko 2 bedroom ko 3 bedroom ko 4 bedroom, za mu yi mu ba shi 200,000, 300, 4, 5 ko miliyan 1, daidai yadda abin ya shafe shi. Amma tama ku tuna wannan abin ba ginawa za mu yi ba, za mu ba da abin da za mu yi mu ba da. Wasu ba su sani ba, suna gani wannan kudin zai iya yin wannan abin. Miliyan 13,000 in kana so ka ba 100,000, mutane 130 ne, Gwange kacal a nan 5,000 ne. Kuma a cikin wannan masifu da ya faru nan akwai anguwanni tiyawa da sun wuce Gwange. Don saboda haka a yi hattara kafin a yi wani magana, a tabbatar cewa an ji maganar gaskiya. Akwai gida da ya rushe flat, to shine na ba da bayaninsa, kuma cikin kokari na gwamna da yanayin tausayi da Allah ya bashi, ya tausaya mana, mun samu kayan abinci, shinkafa da wake da bargo da taburma da gidan sauro, kuma da falala wadda take kowa yake bukatarta shine kuɗi. An bani 800,000 cash. Muna godiya ga Allah, mun gode ma gwamnatin Borno, Nigeria da United Nations gaba ɗaya bisa wannan tallafi da suka bamu, saboda ba a zabatan mu mun riga mun fawwala wa Allah akan wannan iftila'i da muka tsinci kanmu da shi, ba mai fidda mu sai wanda ya halicce mu. Har ila yau, gwamna Zulum ya roki ƙarin tallafi daga gwamnatin tarayya, yayin da ambaliyar ta lalata babbar hanyar da ke haɗa jihar da ƙasashe makwabta biyu, wato Kamaru da jamhuriyar Chadi. Gwamnan ya yi wannan roƙo ne yayin da ya kai ziyarar tantancewa zuwa babbar hanyar da ambaliyar ruwa ta lalata, wadda ta haɗa da Mafa, Dikwa, Gamborun Gala da kuma ƙaramar hukumar Kalabalge. It is very unfortunate that the road between Maiduguri to Dikwa. Abin takaici ne matuka cewa hanyar da ta tashi daga birnin Maiduguri zuwa Dikwa, Ngala, Kalabalge da Marte a karamar hukumar jihar Borno ta yanke baki daya. Ina kuma roƙon gwamnatin tarayya ta kawo ɗauki. Za mu yi ƙoƙari mu isar da bukatun jama'a ga mai girma shugaban ƙasa da kuma mataimakin shugaban ƙasa domin a nemo mafita ga wannan matsala. Haka zalika, a cikin watan Satumba, gwamna Zulum ya ziyarci ƙauyen Wala a ƙaramar hukumar Goza, kuma ya kaddamar da ginin gidaje 500 don sake tsugunar da iyalan waɗanda rikicin Boko Haram ya daidaita. Wannan yana daga cikin alƙawarin da gwamnatin ya yi
a lokacin yakin neman zaɓe na sake tsugunar da al'ummar da guguwar Boko Haram ya shafa, kamar yadda aka tsara a cikin wani kundi na shirin cigaban jihar Borno na tsawon shekara 25. Gidajen da za a gina don sake tsugunarwa a cewar gwamnan za a samu kayan more rayuwa kamar asibiti, makaranta, rijiyoyin ruwa da dai sauransu. Haka kuma ya umarci masu aikin ginin da su tabbatar da inganci da kuma kammala aikin cikin lokaci kamar yadda aka tsara. What matters is not the beginning of the construction, but the speedy completion of the work. Gwamna Zulum ya kuma amince da tallafin kuɗi na naira miliyan 50 ga mata manoma 1,000 a yankin don ba su damar dawo da hanyoyin dogaro da kai da kuma ƙarfafa ayyukan noma a yankin. Sunan mata za a ba mata wala su 1,000 kowane na 50,000 za su samu. Gwamna Babagana Umar Zulum ya kammala ayyukansa na watan Satamba wajen kulawa da rarraba kayan tallafi ga waɗanda ambaliyar ruwa ya shafa a matakin al'umma. Kuma ya ce a sarakuna da ke lokal gwamnati ba sabar ta su zo su yi zama ba. Ita Profesa daga ma'aikatan lokal gwamnati dole za su yi aiki ba su tauye ba. Ya ce ba zai yarda da tauye mudu ba, kuma ba zai yarda da gosu kasu ba. Shirin farfado da dukkanin lokal gwamnati zai yi amfani ba dan karami ba. Ikiram na Kano ba zan yi fada ba, sabon gwamna ne ba wai nau ba. Na Profesa ba Babagana Umar ya ce ba zai yarda a daidaita gida ba. Gwamnan Barno Zulum bai ga zama ba.